To mata mutanenmu, mata gaskiya ina da ƙorafi. Don Allah a dinga yin brush mana. Tun ba ma faɗa sai mun dinga faɗa. Sai ka ji yarinya ta zo tana baby, da ka ji babyn nan wallahi sai ka yi haka. Haba mata, common brush ki sai Oral B, close up da sauransu. Haba mata, tun ba ma faɗa sai mun dinga faɗa. Sai kin zo, shi yasa za ka ga akwai wata mai warin baki, bala'in warin baki gare ta, amma ba zan faɗi sunanta ba. Wanda ta tsargu da ke nake, ke inda kika tsargun da ke nake. Haba, tun ba ma faɗa warin bakin nan. Haba mata. To, ni ne dai Mr. Challenger naku. Na maza da mata baki ɗaya. Ali A dosh 2020. Haba mata. Haba, common brush ba za ki saya ba, baki ya riƙa wari. Da Allah a je a wannan da Allah, haba. Saura kuma mazan za mu faɗa ai. Mu mazan, namu damuwa ai.